Ina kartina? Ina kartina? Ina kulawa na? To daga yau kudin Laraba ya koma naira 200 ya ta daga naira 20. Saboda ni ma fa yanzu so nake in sai waya Android katuwa rinka hawa wallahi rinka hawa TikTok da Facebook da Twitter. Wannan wayar wallahi na raina ta. Capacity na ya wuce rike wannan wayar. iPhone 14 zan rike ko 15 ko 16 ko 18 ko 19. Ba ma dan zaka sai waya shine ka ce a kawo ma 200. Kanwa uwarka. Ni da 50 zan bada. Malam ni kuma biyar zan bada. To ba ya isa ka azutu. Za ku ci uwarku kuma wallahi rainin ya wuce haka. Kai ma kuke kore na ni. Wai ku zama har yanzu ajin ku bai wuce ku zauna a bakin nan wannan iskan yana koya muku karatu ba? Kuna da sauran aiki a gaban ku. Ni na fita nan. Wannan yaron kaman fa kolula. Ina karci na? Wancan dalibi na ne ya dade bai zo makaranta ku je ku dauko mishi. Ku je ku dauko mishi yan uwarsa. Ku je ku dauko mishi. Kai ba ka da wurin uwarka? Duk wanda ya ce waƙan nan bata daɗi ba mugun abin ne ya tashi da muguwa hassada da ta 'yan aro ta mana yawa a zuciyar mu ba ranar da wani abun zai taso a gare mu mutum ya gama zage ƙoƙarinsa da himmarsa duk irin baiwar da fasahar da ya zage wanda ma ya kuce shan wallahi in karfe sha ɗaki bai isa irin wannan ba kai samun yar malau ta ƙara da cewa wallahi kai ƙoƙari lilin bawa ina bayan ka. Yan mata za su yi wasa a kira mana didin baba. Sai mai dan musuku a buga malau